ƙwarya ta bi ƙwarya zan tona asiri fashe ta ƙwarya ta bi ƙwarya zan tona asiri fashe ta wasa mu man ka zo ba wai gaba ba zan tona asirin ku ƙarya ta bi ƙwarya fashe ta rabuwaye ashe ƙwarai mai daɗa kwana zan tona asiri ƙwarya ta bi ƙwarya fashe ta ƙwarya ta bi ƙwarya zan tona asiri fashe ta ai mun wadana su mujiya sun ga ta kwana wata shi da kwana sai ya bi ta zana fashe ta rabbi da kariya ku ce ne ba ku zo ba kwarai da uban wani ya zagi ubanai ƙwarya ta bi ƙwarya ƙwarre na ubana fashe ta ƙwaryar bigi ɗan wani sai an bigi ɗanai ko ɗau matar wani an ɗau mata tai ƙwaryar ka gidan wani ya ka gidan ka fashe ta mata sun fita suna tako ɗaiɗai ni ko na fito ina waka ta dai fashe ta kwankuri zan tona asiri mata ku rike gida yau ku na cikin gida yau zan muku take mata na cikin gida fashe ta ne ba ku ba gida mata ni ko kun gana hayo mota jirgi bai kama da ko mota waka ta kuce kuna santa in kun kabi gaskiya ban tona asiri fashe ta lilo zaman mu ya shallan daɗi da ma za ku zo a shaida ba ku zo ba yau kun ga gizo gidanmu yau ya yi hazo kwanci a gado kun ga na barbarago rago da ƙaho kun ga baya tsoro wa za ya fito ya leƙa mugun kogo mai shagali na duniya sai labari wataran ƙwarya ta bi ƙwarya zan